Shi muka rike ni muke ci gaba da nake faɗa maka baki kake yi ba.
ce kin dakin? Na dawo. Kin dawo? Ya kika barin su? Lafiya lau. Abu Aisha kika yi raki domin rabin abu. Wai ban dade ba. Kin kai awa ɗaya ba? Ban kai ba. Yaushe na fita yanzu fa na fita kai da baka san mutum ya fita kuma da nan. Ina dai musu nan. Haka kika shigo? Na manta sace na bayani. Ka sa koyi da suka bi ka bukata. Shine na basu. Kin shigo da komai ba? To amma me gida ai ba ka ake ji. Ya ake ja. Ba fuska ake ba? Ya za a yi abu zuke can. Ya ake yi to? A ba me gida. Yanzu haka. Haka bai ba? Haka. Ya bai yi ba. Ya ake koya mu? Yanda malamin ya faɗa maka ai ba haka. A'a koyan. Ba. Gwana. Gida. Ai haka za ka. Haka za ka riki kai. To daya. Biyu. Karin da uku. Kana salatin Annabi. Kana nan salatin. Wai haka kirga kenan. Wa alim Muhammad. Ai kirga ke haka. Ba wani irga. Barki ga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Gaskiya ba haka ake yi ba. To ya ake yi? Gaskiya ba haka. Haka fa kirga ce fakin ga ai duk abin da aka bar kwaya daidai. Kwaya daidai. Karamin malami shi yake kirga. Au babban malami sai ya yi akwai kenan babban malami. Kwarai kuwa. Au to. Amma a ɗazu da fita ta zuwa dawowa ta ka zama babban malami. Yo ita shirya Allah ya kawo ta. Saka dai sai shirya. Ashe kai ma ka sani. A'aha. Ashe ka san kuma yanzu ne shirya ta zuwa. A'aha. Amma kuma ka koma gurin malamin ka ta fiye shi. Ba raina ka ne ba mai gida amma ba a yin haka. Ba a yin haka. In aka ce mutum ya sauka. To karamin malami ne. Babban malami tsirguwa yake karami shi yake sauka. In aka ce jan carbi karamin malami ne. Babban malami fuska carbi yake ba ja ake ba. Ayin ka ja baka dauki abu da muhimmanci ba. Amma ka fuska da karfin ka. Ka dage ka fuska. To haka ake yi. Haka kai kuma haka abu yazo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ko fara aka yi wannan ne zan cinye gasar. Ko fara aka yi. Gaskiya mai gida ba haka ba ne. To. Da sake. To. Da sake. An ba mai kaza ke. Ba taɓa gani inda aka yi can carbi wai a ringa zugar shi ba. To. Ai ba salati kake wa Annabi. Zogala ne? Ai zugar shi kake. A'a nace zogala ne? Yo ai kamar zogalan kake zugar shi. To. Ai gwara ka tsaya kai a nitse. Indai ba ya. Sai Allah ya tabbatar da ka tuba ka dawo kan hanya. La ilaha illallah. A kafirci kake da? Ni ban ce maka a kafirci kake. Shi ka ce na tuba na ba Allah. Amma idan ka yi, amma kana hannun figar ba ka ɗauki yin salatin da ba. Zabuwa ce ko kaza da nake figa? To, ni ma dai shi na gani. Amma duk mutumin da zai yi salatin Annabi da ɗaya haka da ɗaya ba girman kai ya ake yi ya muni. Za ka bi? In Allah yadda. Za ka bi? In Allah yadda. To haka za ka. Haka in kai haka? Eh, yanzu ya. In ka riƙe haka? Eh. Na saka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Eh wace ne da na faɗa ba daidai bane? Daidai ka faɗa. Daidai na faɗa? Eh. Zan baki da zai furke shi. To zai furke shi. Eh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. To Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na furke wannan. To sai ka ja. Sai ka dade ja. To sai ka dade ja. Haka haka je karshe ka dawo nan. To to to. Sai ka dade mai maita. Amma mutun ya dinga yin haka. To. Ni nayi baki ma ai sai in ji kunya. Ba kuma ai na gyara ai. Yanzu ka gyara. Ai alhamdulillah ai ba kuma. Ai shi ilimin za ku ya maka kar ka girman kai amma dai kar ki yadda ki fallasa na waje ki ce baki da sarki ba ni na isa ai ciki na wallahi kar ki ai ba ku da garanti ne muna ba tare zai shiga jama'a baki da sarki ba fuska nake yi to ba zan fada ba kar ki ga ya kowa to ba zan fada ba bakin ki kanin kafaki to na yi muje daga shi to fadiya muje shi a an gama cin na sauka an gama na sauka muje sai da turfuzura mai gida ke sai da tilya mata gida kenan yanzu zaka fita ka wannan intakewar ka ai ni yanzu ba ma fitar ba kin gane ko abin da yadda aka saba din nan mene ka an shirin mai gida rannan ma fa da na baka mai gida baba na ne ya sayar da auduga fa ya bani abin da abin da yadda aka saba ba wai wannan karin ba wai kyauta zaki bani rance zaki bani to gaskiya mai gida fan biyar nake da ita in kana so in shiga ɗan kuma fan biyar? Fan biyar ce ta rage min ban da ko sisi wa fan ashirin na tambaye ki fan ashirin zaki ban fa haba sai ya to mai gida zan maka ƙarya ne duk fa inda nake ajiye kuɗaɗe na ka san inda nake ajiye su
kuma gaba daya albashin nan nawa idan an ban ba ke nake tittiga tura miki ba to yanzu bai gida in akwai zan hana ka ne kake wannan fadan ka san da in akwai kudin nan ba zan hana ka ba ko gaskiya akwai gaskiya akwai kin yi kallon marasa kudi ne ki dube ki bayar da ki eh duk inda kika je kika ce baki da kudi yadda za a yi zan ma ƙarya ne ba ni da shi ina da shi in boye in ce maka ba ni da shi kin ganni ban iya wannan zakulan zakulan ba ban iya ba eh baba ta ma taskirar ta ma bana budawa ko kuma taskirar kaka ta wuce take yin kadin nan bana dubawa to yanzu mai gida din me ya kawo wannan magana abinda Allah ya bani shi nake amfani da shi dan haka ni dake bani fan 20 nace to ni bani da shi fan 20 fan 20 da zaki bani to mai gida na gade ko banki dai wata ran ana zuwa zara kudi a gaba ba a ciki ko ni ban taba gani ba gaskiya ban taba gani ba in zaki shiga ki kawo min ki shiga ki kawo min ni ban da shi fan 5 ce in kana so in shiga da koma ita kenan nake da ita ni gaskiya bana son fan 5 me za ta yi min me zan bar miki me zan yi amfani da shi a waje ki duba yanzu dan a caban nan da yake dauko ni mai babur har wani dan nuna min haushaushi yake yi saboda wata ya kusan karewa ban bashi komai ba wannan dan a caba mai babur wanda yake kai ni gurin aiki to me yasa an kai salary ba za ka rinka dauka kudin shi kana bashi gaba daya na wata daya ba ka huta to ai gani ne fuskar sa ne ta dan canza saboda ya ga wata ya dan zo karshe su ai ba sa lissafi sai su lissafa in wata ya kare sai a tace kudin su a basu to shi in wata ya dan zo karshe din nan saboda dan balance da suke bayarwa sai ya dan samu kashin zuka ya ce in bashi wani abu to kin ga idan kika banfan 20 din nan in kika banfan 20 din nan sai in hada in bashi wani abu gaba daya kin gani ni ba ni da shi mai gida na gaya ma fan 5 ce ban da kudi ni ne fa dan doka naki eh kawar ta nan yan yawa na so za da kuma fan 20 din wallahi mai gida fan 5 ce ban da kudi fan 5 ce mai gida kenan wallahi bani dariya kake wallahi dan Allah taimaka mu wa mai gida za a yi mai ta maka rantsuwa ne wai in akwai kudin nan ba zan dauko na baka bane ta ni rantsu kice bana da kun san ku mata in kuka rantsa akan abu kaman wasu yan kasuwa ne sai ka shiga ka duba ai ka san inda nake aje gaba daya ajiyar ta ka shiga ka duba na tabe miki kice ni bana binkice inda ba akan mai laifi ba eh mai laifi ne ake binkice akan sa amma matarka asirinka kai matsala ta da kai ba ka da yadda na ce maka ba ni da kudin nan ba ni da shi fan 20 zaki ba ni da shi ba ni san da ta ban sanda to sai ka mun fada zan baka ki ban sanda ta aka ce fan 20 tambaye ki ki kibani eh saboda Allah saboda annabi to shikenan kullun mutun yake kwana a gada na ce maka ba ni da kudin nan haka ake rayuwa yau in ka bayar gobe ma sai ka bayar na ce maka ba ni da kudin nan dole ne sai na baka yau na ga rayuwa ndilwa wato akwai wata matsala kai me kin dai san da ko nake awa ba saboda rashin mutunci a kaza su kan buhun kudi in wani ina dauka amma ina gida ban da sisi har ma sai in sama da 50 to saboda to kudi na ne to ba da ko kai ba sai a baka ba sati ake biya yanzu an tada iskanci sai wata ma za a biya ni to yanzu dai karshen magana wancan watan da ya wuce na biya kudin haya kuma kin ga kudi in ya kusa karewa na wannan wata ke kuma sai ki biya ni kuma wata na gaban Allah kai mu sai in biya wata na gaba ba zan iya ba ki biya ba kenan ba zan iya ba ya za a kace in biya kudin haya to ai kudin haya ne mai gida ne to ba nawo ba to amma idan kina da hankali sai ki lissafi to ko raba dakin aka yi makwancinki yayin ninka nasu biyu oho a haka ka kanni dai ka aurau a anan kika kibar ba wani nan da a baka kinin shirin ba tari guda kamar ta kuma nama bana man ni kullun dai biya ba ina ja baya kamar labule a haka ka gano ni kace kana so a nan da kike kibar ba wani nan a nan shi kike ba kike bani din ban gane me kike baki ba kin san Allah wallahi sai ki biya kudin nan Allah ba zan biya ba to ko ba zai yi wa a ce ki dauko min agula ki ka agula gidan nan in ci da ita in sha da ita in tabbatar da ita ubanta ko sai to sai ki aika ubanta ka kudi a biya kudin haya dai sai ki kwana ijan daman bakin cikin yar kake mun ba sai ba saboda kai ba ga haihuwa to wallahi zaka fi wallahi zan kaja Allah san ba nan gidan ba ba nan gidan ba ba inda za ba nan gidan ba zama daram to ba ku a gidan nan ba a nan gidan ba ku a gidan nan ba a dakin ka kuma ta ci ta sha a gidan nan to wallahi sai ubanta ya kawo ko kwandala to ko kwandala a'a in ga iko in ga isa dakin ne na ni ko in na za na garke fa
To kulle? Allah ya karuwa sama ko sanya fa waje. Ka kulle mu gani. Ka kulle mu gani. Ai dakin nan ba wanda ya isa ya kulle shi kuma zama daram kuma ya zama daram. Eh tunda kina biyan haya ba? Ko kandala kuma ba. Kina haya ba wanda ya kulle. Kandala ba zan biya ba kudi ga sunan ina da su amma fa zan biya ba. Wato daga yau ba zan karawa ran gidaje ba. Kuma agwala ba ta koma gidansu ba. Ba inda za ta. Kina ina diluwa? Zama daram. Ba na son mu zo mana hanenin arajin mu. Wallahi kana auro ba gidaje ta waya gidanka. Ta zama kaya. Sannan fa kike zo gidan nan. Harun na sai ba gidaje. Ya tsana san a bakinki ba zaki ci zaba. Amma kin waye. Ina fade kina fade. To ai da mun zama da irin ku dole ma mun kin waye. Eh tun daga dan tasha ba? Dan saboda kai ba wanda zai iya zama da kai. Ba matar da zaka auro ka iya dadde dadde kafin zo gidan nan mata nawa ka kawo? 50 na kawo. Ko matan gidan nan sun yi shaida ta da hakuri a kanka. Ga dan tasha. A to waye sai? Allah kuwa. Ai ba za iya zama da ni ba. Ni da yarinya ba ta zata ban san bakin cikin ya kake mun ba sai yanzu. Abura haihuwa zaki mun? Sabida kai baka haihuwa ni ka gane da ya guda daya. Ina ga saboda bakin ciki a can kin haihu. Dan ko wata mata kin yi? Lefin waye. Lefin ki ne? Lefin ka ne. Ba na yi ne? Oho. Nace ba na yi? Yi mana. Me kake yi? Me ka iya? Sunna. Ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Ban santa ba wanda kake yi. Ba na komai kenan. Ba fitta kake yi sai dai ka kwanta. Ta ya zan yi in haihu? Kila ji nan. Nan kuma gashi nan na sami yata na zo da ita zaka mun bakin ciki ka kora mun ita to ba inda za ta. Zan fita. A aika uban yare ne ka kudi. Ba zai bayar ba. Ba kuma zan bayar ba shi ma kuma ba zai bayar ba. Wallahi biyan kudi ya zama dole. To kuna gani. Wallahi. Sai dai ku a tashe mu in tafi gida kai ku kai yawo a gari. Wallahi ko dan ke. Ko dan ke zan kuma shayi shayi. Shayi shayi. Anna gamki. Shayi shayi kuma. Bare ku. Dan koyo. In sha ta mun karo wallahi inda kike inda ke isga. Ya ba soyayya ai babu ita yau. Akwai ta? A yau babu. Akwai ta? Ai ta ga. Baba. Cika min ita. A yake ai ta ce. A cika min ita. Ban san kuma me za a je a mata ba. Ka a je a karkada mata wannan. Mai ne ni? Oho. Nace mai ne ni? Bismillah. Alhamdulillah. Allah ya taimaka. Amin. Allah ya bada sa'a kaga kuma abin da zai biyo ba tsakanin ni. Me nake? Kai ma ka sani. Bar ganin bar dan san da gidan nan. Ko dan san nan shi kai ya san wallahi ba shi san nake ba. Dan doka. Bara. Ka gani ka fa biyo ka zo kana mun dan Allah me faɗina ma da wata magana dan dan nan faɗina gani ne muke iya murya ai to ba zai mun ba tunda kai baka me kai shiga dashi ina ruwanka ya nima ina dawo ya ringa ka mun shi dan nama nama ina ci tunda kai ba abin da ka iya ya ka je ka karata ke zo nan kai ki fita ma je janki la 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 wallah wai dan na san yi magana A da ina son zan magana ne. Kin wa kanki. Baki san me zan ci ba. Wai da ina son magana. Inda ta tsaya ta rage tsohona kaga yarinya ta so ta dinkan arziki. Ai. Amma fa yana faran ulwan nan ban Allah. Yana ba ina ji ne. Kai. Wannan ban Allah yana faran mace. Kai. Wannan. Wannan da za su iya rabuwa. Wallahi na karfi na yi karfi. Wannan. Allah da annabi. Kai. Ai zaman gunnan yanzu ne fara zaman gunnan. Ai da bida Allah ya riya. Sai ka ce daga mali take. Anya wannan ba huyace maka anya. Baka fasa ce kunnan ne. Wai da ina son magana. Amma tsakin da kai da ya wannan ko zagi da mata Allah na muri. Wallahi zagi nan tai na muri. Zagi in tai mun. Mun ana ce banza. Haba dan Allah. Yanzu ni in zan fita ai sai na bar mata dan mukulli. Amma ki fita ko dan mu kulli biki bar mun ba. Kin san dai ban ta fita daga gidan nan ban bar miki dan mu kulli ba. Ta san ma me zan dauka a ciki? Saboda Allah saboda Annabi na ci ba dawowa yanzu. Amma dan mu kullin da zaki bar mun in dau abin da zan dauka shine kawai kin tafi. Haba sai yadda turhuzura saboda Allah kin tafi ni duk ba wannan ba ni baka san mai ya tsaye da ni ba baka san me ko yaushe in zan fita sai kaga wani mutum yana nan a bakin masallaci a zauni sai kaga yana mun dan kira ko yaushe in zan fita gidan kitso haka yake mu ye abun nan yana bata min rai wallahi yana gindin masallaci yana muke yace yana nan a gindin masallaci duk da zan je gidan kitso haka yake mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni aka taba ni bariki nawa ne ban zauna da ke ba amma ba taba muke haka ba sai da muka zo nan garin ye mata dan sanda a taba ta
ni ke za a taba min ke tashin hankali ya zo billahi lazi maza maza india uban sa barawon chochilan wallahi allah ina aina yake a gindin masallaci ko yana na a gindin wani masallaci ko a cikin masallaci yake sai na jaho shi inde ba sallah yake ba ko sallah yake ai ba ta Allah da annabi yake ba tunda yana tsaye da mutane yana tsaye da mata mata na aure na sunnar manzon Allah yana yana musu dinga fice me tsumman mara tsumman me tsumman mara tsumman me tsumman mara tsumman me tsumman mara tsumman me tsumman muje muje duk inda yake muje ki nuna min shi me tsumman mara tsumman me tsumman mara tsumman me tsumman mara tsumman me tsumman mara tsumman wadan na sanye magana wadan na sanye magana yanzu fa na janye eh wallahi na janye magana tsohon banza tsohon wafi kuna zauna a gindin masallaci a maimakon a ja a samu carbi ana ja a gangara har a mutu shikenan sai a rinka ganin matayin mutane ba a san irin darajar da Allah ya musu ba ana yake yabce su gashi nan dai mai gida kullun haka yake mun sai na zo zan wuce zan tafi gidan kitso sai kaga yana dan min ya fice yana min kira sai ka ce yar karmar yare mata ta ce ko to ai makowa tai na sa ta a hanya mata ta ce fa ina tubar ka dade eh wallahi zallahi karasa matar wacce zaka bi sai matar dan doka karafa karasa bo wayan da zaka bi sai hukuma wallahi haka yake mun mai gida duk ran da zan zo in wuce in je gidan kitso duk sai kamar zaman kana zuba mu doko wallahi ka karaga wallahi Allah ban cika hankali bellabe ba mu kana yake da kai ba Allah ban cika ye wallahi ban cika hankali bellabe ni mata ta zaka taba da hankalin sa da hankalin sa ras yake da kado rawa kam wallahi jira da wurin wallahi jira kai bayan kai na bane wallahi wallahi ba dan naga cewa ka sa zuru da wurba bazan kyale kar ba yaya gudin Allah kai abu na gode ranka dai wallahi ya kamata a ce a rinka zama a gindin masallaci ana rike carbi ana lazin zumi nagode labe nagode duk irin kurakuran da akai a baya sai a rinka tuba amma saboda Allah saboda annabi nagode wallahi sai a rinka bin matan mutane ana kallon su sai ka ce zaunar da shi da bai dai hakuri da dai wallahi zaho mana kaje labe mata ta ce fa nagode kaya na akwai wanda sai taba in ba ni ba labe nagode labe nagode albanda nagode nagode albanda tsohon banza tsohon wafi shikenan tun ana samari ana alfasha har aka tsufa ba za a daddare ba mai gida ka san mai so ne ka ragargaza masa kafa so ne ka masa duka ai naga ya dan sadu da ni munafiki ne kana kun ba dan ya sadu da ba wallahi Allah ba zan kyale shi ba wallahi munafiki ne so ne ka masa duka ba ku mai kwantar da hankali ki muje to ai bai kamata mu buta nan ba zo mu koma canar din mana kar a ce ko wani abu ne ko kara na kawo da mun da yazo sai da nace fa da ya tsaya a waje kawai sai ganin mutum da ya shigo lafiya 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 gidan lafiya lafiya sai da ba ka san kwanaki na zo na karɓi magani kware kwa na ji dadin maganin nan kware kuma da ka bani wannan ɗayan ma wanda ba a faɗan sunansa shi mana ji dadi to hinne nabi abokin ya labari yana ce to lalle ilalla mu to kafa da kafa to bara saboda kin sai a gurin aikin mu eh ya hawa mai to a gurin aikin mu take bata rai da ni in dai ta kawo to wannan to ba za ta ji na ce ta zubo min ba saboda nayi tanadin naki eh a ina yashe zan iya cin abinci a waje ga naki